وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. نعم kuma ba jahilai bane to na sani ai to in dai ku ba jahilai bane Allah ya ce inna atadna lizalimin nara. Allah kuma yana cewa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Duka wannan aya ce ta aljannu. Yace Allah wama khalaqtul jinna, ubangiji bai halicci aljannu ba, wal insa da dan adam bil adam illa sai dai face liya'budun, ku bautawa Allah. ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu an yudimun. Allah yace bana nufin wani abu a wajenka, baka da abin da zaka bani. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah na'am, tun kafin a haife ka muka san shi. Sadaqallahu al-azim. Na yadda tun kafin a haife da kuka san haka. Kun yi gaskiya kuma Allah ya yi gaskiya. Ina muku nasiha da ku bar cikin wannan baiwan Allah, ku cire siffar babanta mutumin kirki, ku kuma ku koma daji ku bata ta yi rayuwa cikin bil'adamiyya. Umarni nake ba ku. Kare? To ana kuna bakakin maganganu ne. Bismillah. Za ku tafi? Za mu tafi. Nema. Kun yi alkawari? Za ku bata? Dole ku bata saboda faɗin Allah ne. Allah baya son zalunci. Malamaka! Rika haka, ku buɗa haka. Rika yi mu haka. Illallahu Muhammadu Rasulullah. Dan na sha baka. Dan na shi. Dan na shi. Raka shi. Raka shi. Raka shi. Raka sama. Hasbi. La ilaha illallah. Annabi Muhammadu. Sake baiwa Allah. Sake ta. Sake ta. Sake ta. Sake ta. Allah ka yaye mata. Allah yanda suka fita suka banta.